kuma babu wani addini wanda na musulunci wanda zai ce maka akwai wani abu haƙiƙa daban zaka iya rayuwa kai a kansa kai ɗan haƙiƙa ne, kuma Allah ya karɓe ka a matsayin mai addinin Allah, babu shi wallahi. Ina fatan mun fahimta. Da kuma shari'a daban zaka iya rayuwa kai baka yin shi kuma kana musulunci, wallahi arne ne. Ina fatan mun fahimta, arne ne mutumin da yake wannan. Ba wani abu sunan shi a raba haƙiƙa daban, shari'a daban, kai kana rayuwa cikin duk shekara sai ta yi wannan magana, saboda ina garin yan boko. Zan maimaita, zai zama ma ƙarshen abin da zan faɗi, zan maimaita. Kuma ina fatan Allah ya sa dan Allah nake faɗi, kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya cikin ladan wannan magana. Idan daidai ne Allah kuma ya yafe mana idan kuskure ne. So da yawa mutane suna ruɗuwa da wani abu, shine suna ɗauka yardan Allah yana da alaƙa da an sami abin da ake nema. Na je wajen shi, ai ina faɗa masa bukata ta kan koma gida bukatar ta biya, ko ya ce in wani abu ina yi kaman an yanka wuka yake cewa ko menene, kaman yankan wuka. Saboda haka sai su ɗauka wannan abin alaman wannan mutumin yardajjen Allah ne, ko kusa ba su da alaƙa. Shaiɗanu ma sun fi nasara a wannan abubuwa, shaiɗanu sun fi nasara. Za ka ga mutanen Allah, su Allah subhanahu wataala ma zai yiwu ya bar su da kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi in ba wani mutum in hana wani, wanda na hana kuma na fi son shi, shi kuma wanda na ba shi ne saboda kada wannan hana shi din ya sa ya je ya zama shi dalilin fada wuta, Allah ya kare mu. So dan Allah mu fahimci wannan, ba yi su da wata alaka tsakanin yayin na ga biyan bukata da wannan abin da ya daidai ne, ya bani wani sirri na gwada na sami biyan bukata, baya da alaka wannan sirrin daidai ne wajen Allah, ba su da alaka, kuma ba shi da alaka da wannan mutumin Allah ne, ba su da alaka. Me yuyuwa ya zama daidai ne, me yuyuwa ya zama ba daidai ba, wato ba muqaridan ba. Me yuyuwa mutumin ya zama na Allah ne, me yuyuwa ya zama ba na Allah ba ne. Suraken uwa a yi taka tsantsan da wannan babbar fitina ce, kuma nukba ce da mahalaka ce, tana zama dalilin halakan mutane da dama. Da yawa daga wanda kake ganin su yankan wuka dinnan, da yawa daga cikin su matsafa ne, ba yardan Allah suke nema cikin abubuwan da suke aikatawa. Dan haka a yi taka tsantsan. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين. إنت كجا استخارة يا شيء كيكو كركيتو نصب أنصاب نبا استخارة بني. استخارة برو الله زائني كيا الدعاء كبرو الله زائي الله يزا أمك مرفي الخير. أما دوان دي يتشي مكا زي بود كو قرآني يتشي زي بود. A duba kalman farko zai ja wasu addu'o'i a buɗe Qur'ani, kalman da aka fara gani za ta bada umarnin ko ayi ko kar ayi, ko za a kirga kalmomi a fassara su, ko a'a za a ja tasbaha a fitar da wani adadi, ko za a duk wannan ansab nau'i ne min anwa'il ansab, ba wani bambanci, illa kawai an canza abin da ake yi da shi ne. Da suna yi da kibau ne, za su jajjefa su, wanda ya kafu za a duba a ga wanda me yake rubuce a jikin wanda ya kafu din nan, to shine abin. Yanzu sai aka canza kacici ansab ne, ko da me aka yi istikhara abu ɗaya ne, shine a baiwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka abin da ya fi alkhairi, wanda kuma wannan kowa ya san Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Ko ya haƙuri, na san mutane suna riƙe da abubuwa kaka da kakanni, na zo na ce masu duk ba su da asali, to karatu ne, haka karatun ya ce ba yanda zai yi, sai dai ɓoye karatun, kuma mun faɗi a baya illan ɓoye karatu. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Saboda haka takaice nas and sab ne wannan. Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali.
ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu kuma ba su so. Mafi yawan shehunanmu suna hanawa. Suna tsananta hani a kai. Suna ganin shi bid'a mai girma da suna umarni da barinsa. Mafi yawansu. Allahu alam da dalili, amma ina ganin kila daga cikin dalilin ba a son jaddada munasabar rasuwa. Ba a son jaddada munasaba na rasuwa. An fahimta? Shi yasa ko ta'aziyya ma bayan kwana 3 ba a zuwa musamman a je a yi ta'aziyya misali. Ko da yake ko kafin kwana 3 ma matsalan sabani ne. Zuwa musamman a yi ta'aziyya. To amma dai wato ina nufin zaman makoki. Na dan yi wani rubutu ina jin da Hausa ne ma akan wannan matsala. Hukuncin zaman makoki tsakanin malamai. Ban san inda yake ba, amma dai na taɓa yi. Akwai wata makala akan wannan. So saboda haka shine, dan haka gaskiya mafi yawan malamai, Shehu Usman ya yi magana shi sosai a cikin Ihya Sunna. Duka malaman mu yawanci malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke dan samun na masrufi. Amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa.